a duba za a gani ta sai mu gangaro halifa 12 me matsayin halifa 12 halifa 4 halifa 12 in ka koma hadisai za ka ga halifa annabi 12 ya sani amma yanzu duk duniyar musulunci halifa 4 suka sani kuma babu ko a maudu'in hadisi halifa 4 ko a maudu'i ta halifofi bayana 4 ne ko a maudu'i babu tare da in kana son ka zauna lafiya kuma haka za ka faɗa ka zama mutumin arziki wani Allah na kirki na masanin sunna shi kuma annabi cewa ke halifofi na 12 ne halifofi na 12 ne to me matsayin halifofi 12 gun shehu tijjani sai na ce a tafi cikin kasidar auradu nasa tashajja a shehu tijjani Allah bawahi bil haqqil murri wasa da abi ma huwa akbaru mimma taqaddama shehu Ahmadu Tijjani ya faɗi gaske da tafi ta baya ɗaci shine haisu adkhala fi awradihi al-yawmiyya dimna manzumati tawassulihi asma al-a'imma al-isna ashar mushar ilayhi fi mutawatir riwayat inda al-fariqayn shi shehu Tijjani ya lissafa halifofi 12 yana tawassuli da su ne yana tawassuli da su da ya lissafo hudun da su ake faɗa don ya zauna lafiya sai lissafa kuma 12 da su annabi yake faɗa don ya zauna da Allah lafiya ya faɗi 4 don ya zauna da duniya lafiya ya faɗi 12 don ya zauna da lahira lafiya Allahu akbar anan ma ni ba tijjani ne aba sanin babal ulumi wa man ata banu buran azbuha da'imul maddi inji shehu tijjani ba in ji ba buhuran azbuha da'imul maddi biya mujitu ya khairal wara mutawassilan ara annani alhatu fi matlabi juhudi shehu abul abbas yace wa sha lahu anni أخيب وقد أتى بأسمائهم نظمي فرائد في إقدي شو أمر تجاني مطع يتي أدرت بهم أفلاك أمري كما ترى بروجا ولكن كلها مطلق السعدي سواي ودنا من يكي تو الله فأدنشي يلا وبنجي أبراجو na falaki na ina juya su da waɗannan da zan ambata maka su suke juya falaki na ya ubangiji alhatu da su nake kwaraka gaban ka ya Allah fi madalabi juhudi iya iko na iya ƙarfi na ina kama kafa da su bihim jitu ya khairul wara ya manzo Allah ta kan ga su zan waɗanda na biyo ta kansu su kai ni gonka suwaye هم حسن ثم الحسين ونجله علي الذي زان الإبادة بالزهد وباقر علم ثم والد جعفر أبو الكاظم الكرمل همام بلا جهد علي الرضا ثم الجواد محمد علي التقي aliyu taƙi ne ba tuka ba ku gyatta ku saɗugu aliyu taƙi wal askari abul mahadi wa sayyidina al mahadi alladhi zawbatan jali bi dhulumatul jawri wa zaygi an haddi ba ana mudilin ha ana mudilin ya karimu bi jahihim wa ashabihim anni uqabalu birraddi ana mudilin na kawo kaina ya karimu ya mai barangwaje bijayihim saboda alfarmarsu amun barangwaje wato sai a fassara ma sani muku fassara na'am jama'a a matakin Hausa in aka ce kyauta to abin bai kai intaha ba malam ya ce mana idan aka yi kyautar da hankali ya kasa gaskatawa to sunanta barangwaje
an yi shi ne za a ce ya an gwangwaje shi ma'ana an masa barangwaje. To ya Allah muna kamun kafa da su ai mana barangwaje. Ya jama'a sai na ce to shi kuma Shehu Usmanu fa ga waɗannan halifofi sha biyu kula za ku gani a duba cikin Muhtarat cikin Nasihatu Ahli Zaman na Shehu Usmanu tafi fasali na 9 jama'a shafi na 14 mai suna mawqifin Sheikh Usman ibn Fodi min al-Khulafa al-12 kwa ga juz'i na 3 shafi 357 zuwa 359 fasali mai suna zikr umuril imam al-mahdi alladhi huwa akhirul khulafa'i. Sunan fasalin kenan. A yanzu duk a duniya in ka ce na karshen halibobi sai a ce Ali, to kuma ka koma cikin wannan littafin na Shehu Dan Fodiyo Nasihatu Ahli Zamani cikin Muhtarat juz'i na 3 daga shafi 357 zuwa 359 sai ga kuma lissafi ya juya dalli ne na farko daga nan lissafin ya faru kuma ya yunkar. Shehu Dan Fodiyo ce karshen halibobi shine Mahdi, kuma ga lissafin yadda waye farkonsu ya ce hum isna ashara khalifa. Haka yake cikin Nasihatu Ahli Zamani na Shehu Usmanu. Halifofi ce 12 ne, runtsi ne ya runtsi aka yi shuru. 12 ne. Wa Muhammadun al-Mahdi akhiruhum, inji Shehu Usmanu fari. Wannan kwangilatin Shehu Usmanu akwai ta. Ila an kala rahimahullahu fi kitabi, ya ci zuwa faɗin sa al-yawaqit wal jawahir fi bayan aqaid al-akabir, da kitabu lawaqi al-anwar fi tabaqat al-akhyar, da kitabu minan al-mannan al-minan, kitabu al-minan al-kubra. Kale ce ai sha'rani ya ce inji Shehu Usmanu fil yawaqiti, shi ma ashe daga sama ne. Kun ji yau haddasu Abdul Wahhab Sha'rani sun sani tsare halifofi 12 inji Shehu Usmanu, ba inji innal mahdi min auladil imam al-askari. Mahdi dan imam al-hasan al-askari ne. mauliduhu lailatan nisfi min sha'ban sanata 55 wa 200 wa huwa baqin ila an yatami abi isa ibn maryam. Yana nan raye zai rayu har sai sun haɗu da annabi Isa. dan da zaka wadanda za a ce shi an ci ne, gashi a littafin Shehu Usman ya ciro daga Abdul Wahhab Sha'rani, shi ma daga na sama da shi. sun masara da silkal khulafa ila sini ashar bi asbab, sannan jero lissafin yadda yake cikin auradu na Shehu Tijjani, haka yake cikin Nasihatu Ahli Zaman ta Shehu Usman. annal mahdi min itrati rasulillah min waladi Fatima alaihi salam. Mahdi jinin annabi ne, dan na Fatima alaihi salam. Jadduhu kakansa al-Husayn dan Ali dan Abi Talib, kuma babansa da ya fi shi Hasan al-Askari. Shi Hasan al-Askari ce dan Imam Aliyun Naqi, inji Shehu Usman. Yace bin Nuni Naqi bin Muhammadin Taqi. Shehu Dan Fodiyo yace bi ta'i Taqi. Shi Aliyun Naqi, wannan Muhammadun Taqi. Shi kuma dan Imam Musa al-Kazim, shi kuma dan al-Imam Ja'far al-Sadiq, shi kuma dan Imam Muhammadin al-Baqir, shi kuma dan al-Imam Zain al-Abidin Ali, shi kuma dan al-Imam al-Husaini, shi kuma dan al-Imam Ali bin Abi Talib. To ya jama'a, kuma kun ga yau abin mamaki lissafin halibobi da ya kare a iya sanin duniya da ijma'in ta kan Ali ya kare. Yau gashi gun Dan Fodiyo kuma a kai ce yana tabbata mana cewa daga alim ma aka fara lissafin, kan Mahdi aka kare kuma 12 gashi kuma